idan har za a duba kuma za a yi lissafi irin yanda na ba da rayuwata akan jihar ta, ban taɓa tunanin haka ba a rayuwar nan. Ya kamata a tuna wannan. Na baro mahaifata na zo, babu irin ƙalubalen da ban fuskanta ba. Wannan ba sai na yi dogon bayani ba. Ba irin wulaƙancin da ban gani ba a nan cikin jihar Matatawa. Amma ina bugun gaba da cewa Allah ya ba ɗan adam dama ya yi rayuwa ko da wata ƙasa ne, ba wai wata jiha ba. Kowace ƙasa ne ka je kai rayuwa ka cikin 'yanci, ba wai ka baro jiha ka zo wata jiha ba. Na ga walaƙanci, na ga abubuwa ga su suna bayyana ma, duniya na gani irin yadda ake nuna min rashin gata. Amma ni ban damu ba, gatar Allah nake so, kuma alhamdulillahi Allah ya mun gata. A yau wallahi a yanzu nan a ce na bar duniyan nan, alhamdulillahi na gode wa Allah, domin wannan bukata ce wadda ina kwana da ita, ina tashi da ita a cikin rayuwana. Tunda na tsinci kaina a cikin 'yan kokowa, ina da wannan buri. Ya kamata mu yi dogon lissafi akan harkar rayuwar nan mana. Saboda haka masu cece kuce akan wannan, kowa ya yi nazari akan rayuwarsa, bukatarsa, kuma akan dama da yake ganin Allah ya basa. Hakikanin gaskiya, na jima da jin wannan a jikina da kuma ganin alamun wannan, cewa Allah na iya biya min bukatata. Kuma dukkan wanda zai yi magana akan wannan ya ga wannan. Kuma duk binciken da za a yi da kuma maganganun da ake yi, nasara ta ce, nasara ta ce. To in ba bakin ciki ba, me yasa za a yi tunanin haka? To na san hakan ba zai kare ba a wannan rayuwar. Saboda haka ina mai bada haƙuri, wanda ma bai ji daɗin wannan ba, da Allah shi ya haƙuri. Wanda ya ji daɗi kuma Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi. Ina ma dukkanin jama'a fatan alkhairi, kuma Allah ya sa mu gama lafiya. Ina neman afuwa ga wanda yake gani na a matsayin mai kuskure akan wannan. Amma fa duk Allah za mu koma, duk Allah za mu koma. Dukkanin abin da mutum ya yi shi ne za ya gani. Saboda haka masu maganganu akan cewa wai na saba alƙawari, ina son dan girman Allah wanda ya ji a bakina na ce ni na aminta zan ba wani kayi a kokon nan, ko wane ne ya fito ya magana, in ji shaidarsa. Ya zo ya mun magana hakika irin yadda na ji a raina ma. Ni kaɗai na san yadda na ji a raina, saboda ban taɓa tunanin ma a ɗauko wannan maganar ba. Sam a rayuwa na ban taɓa tunanin wai a ɗauko wannan maganar ba. Domin wannan an nuna mun ni ba kowa ba ne, ni ban daga ta kenan. Duk da ana nuna mun tabbaci gashi a fili, a zahiri ina ganin rashin gatar da ake nuna mu. To kamar yadda na faɗa, Allah ne ya ce mutum ka je kai rayuwa ko da wata ƙasa ne, bale a cikin ƙasa ta wadda aka haife ni a ciki, na tashi a ciki, ba wanda zai nuna mun wani ƙabilanci ko ya nuna min gata a cikin ƙasa ta. Kowace jiha ne na iya zuwa in yi rayuwa na a cikin 'yanci. Saboda haka idan ma ba a yi mun gata ba, ni Allah ya mun gata alhamdulillah. Domin na ga abubuwa, na ga wulaƙanci kala-kala. Kana daga inda na baro jiha na, irin yadda ake mun wulaƙanci da abubuwan da suke faruwa, duka na bar komai a gurin Allah. Kana na zo inda nake tunanin cewa yana yiwuwa ƙoƙarin da nake yi ya sa a so ni, kuma aiki shi na ya sa a ji daɗin abin da nake yi. Sai zama na ƙoƙarin da nake yi lalle alhamdulillahi, masoya masu yi don Allah akwai su har yau har gobe. Amma mu cire son rai a rayuwar duniyar nan. Duk abin da ka so ma kanka, ka so ma ɗan uwanka, wannan shine ribar mu. 'Yan uwa, ina ma kowa fatan alkhairi. Allah ubangiji ya samu gama lafiya da mu da dukkanin 'yan uwa musulmi. Masha Allah, kuna tare da na Nura Hassan. Masha Allah.